Jama'a masu sauraro assalamu alaikum barkamu da warhaka ga labaran duniya daga nan sashin Hausa na Barewa rediyo tare da ni Usman Nura Ibrahim Rum. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya karɓi rahoton kwamitin bincike kan batun beli tare da shan alwashin duba rahoton nan ba da jawawa ba. Idan dai ba a manta ba a ne kwamitin ya gabatar da rahoton nasa ta hannun sakataren gwamnatin jihar Kano Umar Faruk Ibrahim. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama mutane hudu da ake zargi da kashe Abdullah Usman unguwar Ɗorayi Karama da ke Kano ranar 4 ga watan Agustan shekarar 2025. Kakakin rundunar SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce an kama wasu ne cikin haɗin gwiwar sassan rundunar da wasu kwararren sintiri bisa umarnin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ibrahim Adamu Bakori. An samu takobi almakashi da makamai a wajen su, ana kuma ci gaba da gudanar da bincike domin kama sauran masu laifin. Rundunar ta kuma jajanta wa iyalan mamacin tare da tabbatar da aniyarta na kare rayuka da kuma dokokin jama'a. Wasu ɓata gari sun kashe wani jami'in tsaron civil defense Peter Bashir Adamu Jibril a kasuwar shanu da ke karamar hukumar Kyawa a jihar Jigawa. An kai masa harin ne da wukaki yayin da yake bakin aiki a sashen sayar da shanu na kasuwar tun a ranar Litinin. Jami'in ya rasu ne nan take kuma an tabbatar da mutuwarsa a babban asibitin Dutse na jihar Jigawa. Hukumar ta kama mutane uku da ake zargi da kisan jami'in nata yayin da wasu kuma suka tsere. Kakakin hukumar ASC Badruddin Tijjani ya ce za a tabbatar da an gurfanar da masu laifi a gaban kotu tare da tabbatar da adalci. Hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta Najeriya NAFDAC ta ce ta kama wasu haramtattun kayayyaki da ba a yi musu rajista ba, kuma wa'adin amfanin su ya kare, waɗanda darajarsu ta haura miliyan 1.5 a yayin wani gagarumin aikin tabbatar da tsaro a kasuwar baje koli ta Legas. Wata sanarwa da hukumar NAFDAC ta wallafa a shafinta na X ta ce an gudanar da aiki ne ƙarƙashin jagorancin daraktan bincike da tilastawa na hukumar Matis Iliyomat. Sanarwar ta ce sababan da hukumar ta ya mayar da hankali ne a ɓangaren kayan kwalliya na kasuwar, inda aka gano su shaguna da dama na cike da kayan kwalliya da kayan abinci da sauran kayayyakin da hukumar NAFDAC ta gano waɗanda ba su da rajista ko kuma alamar kwanan wata a jikinsu. Labaran duniyar kayan da fatan za a ci gaba da kasancewa da sashin Hausa na Barewa rediyo. Mu huta lafiya.